ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ni kaina ban taɓa tunanin zaki ƙetare iyakar ki haka ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba, zaman salama ya fi zama da baka yarda da abokinka ba, ka gabatar da shi ga iyalinka? Abokinka amininka da yake ƙaunarka shi kake zargi? Matarka ta aure wacce kai auren soyayya ita kake zargi Kabir? Wannan abin da ka gaya min ba zan ɓoye maka ba, a cikin raina ban ji daɗi ba. Haka ya nuna min cewa kenan kana ji a ranka kamar babu amana tsakanina da kunga. Kar ki damu, ba tana son gani na ba, zan je komai zai daidaita ba damuwa. Madam, ku kula sosai, kada ka manta da mahaifiyata za ka yi magana. Don Allah na roƙe ka madam. Ba abubuwan nan a sannu, idan za ka je gurin umma kada ka bari wani abu ya ɓata maka rai da za ka yi wani abu. Don Allah na roƙe ka, mahaifiyata ce, duk hukuncin da ta yanke a kaina shi zai zauna. Na roƙe ka madam. Haba masoyiya, ba dai mahaifiyarki ba ce ba? Ba zan miki yawa ba, ai je kawai, zan je gidan ai. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.